shi ka yi wa ubangidan samuwa wannan da ka fara motsi da shi ka shafe ba ka dauke akwai ta tabbata babu sai kai da shi ka yi masa sauyawanci cirarsa cikin arhamu ka san da shi salamu ala shadiwara da wasu sun fara duba abincin kan na nufe shi har na gaji na san dai zai sauƙin shiga shidan Allah ya mun agaji bayani ne akan haihuwar ma'aiki dan uwa zo kaji ina harshen ina mai fada ina maganar su kai ma kuji salamu ala shadiwara yanke kan muje can gaba mu tambayi sai da amina kasan da ta haifi shuwa gaba akwai magana mu dan bayyana kace a dare na farkon watan rabi'ul awwali dan jina ta samu farin ciki mai cikar bisharori kulubul mina salamu ala shadiwara yalwar kirji akai mata rabo a dare na biyu su maulatina girman ka ta ji shi cancan sama dukan wata ya mace ko ina dukan matsayin da kai zai tuna ya faɗi gabanta ya rusuna bishashe ne ya zo da girman Allahu zai bayyana salamu ala shadiwara dare na uku a wannan wata ta ji shela da mai faɗi na faɗa wannan da ya tattaro godiya da yaban Allahu zai shimfiɗa hakika ya kusanto zuwa alamun fili da hasken sada sujudi mai cikar bayyana alamul ajsadi na jaddada salamu ala shadiwara a dare na hudu ta ce na ji tasbihi na mala'iku ko ina suna shauki cikin ambatansa suna da tsarkake rabbana da harshen so da kaunar abin so wanda ya shallake ilmina mu je gaba yan uwa dan mu je a dare na biyar mu dan bayyana salamu ala shadiwara Ibrahim al-Khalil ta gani karna da fadinsa ya sayyada murna da cikar bishara su tabbata kunki karima ya jaddada hakika rabbi ya girmama ki da samun annabi huda bantacce da tatil kabul ma'abocin godiya zannada salamu ala shadiwara sasanni sun cika da sake a dare na shida mu je dai gaba a dare na bakwai mala'iku ne suka dau gunji suna yin zuba suna da tsarkake rabbi dan mamakin samuwar shugaba dare na takwas ku sai ga faɗin wani harshe wanda ba na su ba salamu ala shadiwara lisanil farhi wasururi yana ta kiran uwar arziki yana ce haihuwar nan da hasken haske ta kusanto ciki sannan kuma shi watanni ne annabi mai abin mallaki a dare na tara ku sauti ta ji kamar sowar furaren biki salamu ala shadiwara kusantowar isa ta masoyi bishara sai da ahida da samun dawwamamman rabo isa a gare ki ya sai da zuciyata ta cika da nutsuwa a dare na goma na ayyada murna kwaɗayi farin ciki na sun bayyana don kwasin zarce da salamu ala shadiwara dare na 11 zuciyata ta cika ne da hasken rabo ana ta da ɗan farin ciki na da sururi don zuwan shayabo dangi mun zo mu samu duri za mu maza ga babban rabo daren da ya zarce dukkan dare mu sani suwa kawai ni yabo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi ciki na sai ya motsa kaɗan
na maulati jiki na kisa na ce mata ke kwabace ta ce Maryam yar Imran karasa ta ce suka ce da ni min iso mu tarbi mafi cikar haihuwa sannan mu hadimai ne gare ki gaba ɗaya ga bayanin kuwa da sunan zanti sosai dukan tsoro ya wuce kawai ba dawa a bar girma gurin masu shi a huta ni nake yi kuwa a halin nan kawai sai ga wani dibaji fari ya fita ya dai san mai da kasai ya ba su ado mai kayatarwa ita sai ga kuma mai faɗi yana cewa mun ji batun satar ba zata ku ɗauke shi daga idan dinan mutane zantukan sun fita a nan sai ga wasu mazaje a cikin sararin sama bayyane da butocin azurfa a hannayensu cikar kamalar su ne sai ga kuma rindina ta tsuntsaye sun bijiro bayanin su ne fuka-fukan su ya buɗe ne sannan bakin zumurrudi ne mazaje na shiga na fita ta ɗaki na suna yin batu mabambanta na yarurruka suke magana kamar karatu ana haka sai buwayi ya yaya hijabai kafaɗin isatu na hangi dukan katangun ƙasar sham ga basara abin ya fito ga tutoci guda uku an kafa su daban-daban sun isu ɗaya a gabas ɗaya a yamma ɗaya rufu a ka'aba baya su kawai sai ga kishi ya shige na a wannan lokaci na isu abin sha ya fi nono fari kuma ya fi zuma a zaki da su ma'aiki ya fi ƙarfin tunani sannan ya wuce binkici bai za a faɗa cikin samuwarsa da zai daidai zubin hankali aka bi komai na karɓa na sha to an zo kan gabar haihuwa wali ya fito da haskensa cikakke ƙayatacce kuwa sallallahu alaihi wasallam barka da zuwa silar arziki barka da zuwa adam maliki barka da zuwa cikar sabiki barka da zuwa faɗin naɗiki barka da zuwa shafi'ul wara barka da zuwa jamalil wara barka da zuwa mabudin gira barka da zuwa dalilin sira barka da zuwa da dilil wuya barka da zuwa malin naya barka da zuwa tamamin nida barka da zuwa haikalin nada lale lale da nurin salam lale lale da khairul anam lale lale da ainin na'am lale lale da badarin tamam lale lale da ruhun salam lale lale da kafil kiram lale lale da sakafil kamal lale lale da babul wisal lale lale da jimul jamal lale lale da fa'ul fi'al lale lale da ruhul fu'ad lale lale da watadil ibad lale lale da ainar rashid lale lale da fadawul inad lale kuma marhaban marhaba lale kuma marhaban shugaba lale kuma marhaban jagaba lale mai yaya dukkan gaba lale mai lamunin ci gaba lale mai arziki mai zuba lale mai ba da kyautar rabo lale babu salam shayabo assalamu alaika ya wanda ba mai bauta ba dalilin ka assalamu alaika ya wanda ba wani mai rai ba da ruhin ka assalamu alaika ya wanda ba a tashi ba da
sakan ba zai barka ba. Assalamu alaikum ya gaskiyar magana ba kaki mai baka ba. Assalamu alaikum mai rai da rayawa da rabo mafarin uba. Assalamu alaikum ya wanda ba Allah in ba makakin ka ba. Assalamu alaikum ya wanda ba ya yi in ba da himmar ka ba. Assalamu alaikum ya wanda ba ya karba ba ta hanyar ka ba. Assalamu ala shafi'in waranda hasken ya iso ainihinsa na gasken gaske mai ba da ba ga nurin sata ainihin haƙa'iƙi ya zo ya saman duk kuma ga gundarin buwayar buwayi ya zo yanzu sai ci gaba ga sultanin guda ya iso ma inda ba a yi bayaninsa ba ga bai shane da sarrafin shaidanci ba canja sunansa ba ga mai farke wa duniya laya sirrin lahi ba sai shi ba ga mai dawo da martabar ka ba wani bai canza aikinsa ba ga mai daye wa zuciya nafsi ya ba ta rabo ta farfar gaba ga mai iya sanya bawa ya bautawa Allah har can gaba ga mai hana rabbi yayi azaba ne malakutu babban uba ga mai ma'amur da rauda da baitul maqdis ya iso shugaba ga mai bayar da kyautar makoma kyakkyawa uban mara uba ga gatan masu gata da mamar gatan tun ba ai kauli ba a halin duka sayyidul anbiya ba mu san an zagi kafin ka ba a halin duka markazil auliya ba mu san wani rai a bayan ka ba a halin duka surgatul atiqiya ba ma aikin da ba naka ba a halin duka gayatul asfiya ba ma bi ba a hanyar ka ba a halin duka rahatul mursalina ba zan taɓa mance taken ka ba a halin duka ya shafi al'umma ka kula mu da kanka ya shugaba a halin duka ni'imatul alami na ka yarda da mu bar fargaba ka zo mana yau muke maulidi burin mu ganin ka ya shugaba mu tallata san ka aikin mu ne kaunar ka muke da kyau shugaba ka yarda mu gane ka zo gare mu ka gan mu gan ka ya shugaba abin so shi ake ambato ba zan iya boye kaunar ka ba Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.